muryar hausa24.com.ng. Shi din soja ne dan Allah ka dubi kan shi kamar autar talatuwa. Waiwa ya gaya muku ni kadai yana cece bataliyar sojoji. Kirari jarumi a cikinmu idan akwai hazi kayan faɗa muku har da ni. Yaƙi in za a je a saman gaba za ku gara da ni. Ni ne zan je nisan bisa can tsakiyar jejin na addabi kowa. Kuke so to mu zuba mana sa'ar ko goda a nan gun akwai mai sona ina tina. Darajar da kuka ci wallahi Allah da kun dandana. Ni ina zargin kuma watakila da ku aka sace babur dina. Shi din soja ne dan Allah ka dubi kan shi kamar autar talatuwa. Waiwa ya gaya muku ni kadai yana cece bataliyar sojoji. Kai malam fasan asali da ta yanda kake jiki, wataran sai kai da koka mun ka sirace bakin ciki. Ba zan taba manta ranar da Delu ta ce ku bi ja'iri ba, akan masar ɗari ta daga ta buga shi sai da ya yi fitsari. Inda kai soja ne to fa sojoji sun kai ƙasa, dama ka ɗautire sai aje a kasa ma albasa. Dubi ka totan cikin shi kamar giwa ta durƙusa. Kai ka duba zubin shi fa da ya koma ko dan dauduma da ya fi. Sauti daga muryar hausa24.com.ng. Maganar da kuke da can agunsu ba a yi kamar shi ba. Saurayi na jarumi ne fagen yaƙi ba za a kai mai shi ba. Dan Allah ka dubi kai kamar autar talatuwa. Waiwa ya gaya muku ni kadai yana cece bataliyar sojoji. Shin ko ka san ko kin san za ku iya samun sinki-sinkin kalaman soya na zamani da na gargajiya? Shin dan uwana ko yar uwata kun san yadda za ku sace zuciyar budurwa ko saurayi a farkon haduwa? Shin kana buƙatar ko kina buƙatar samun zafafan kalaman soyayya masu ratsa zukatan masoya? Me kuke jira? Maza ku hanzarta shafinmu na yanar gizo a www.muryarhouse24.com.ng domin saukewa da kuma karanta. Za ku iya bibiyar mu a YouTube channel din mai suna Muryar Hausa 24 TV domin kalla gami da sauraron zafafan kalaman soyayya. Kana za ku iya samun labarai, faɗakarwa, nishadantarwa, ilmantarwa, tunatarwa, wa'azantarwa, complete Quran audio, complete tafsir audio, kalaman soyayya na zamani da kuma na gargajiya, Hausa Nobel, Hausa Music, waƙoƙin bege na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kanu, tarihi, tatsuniyoyi, wasu kwakwalwa da sauransu duk a www.muryarhausa24.com.ng da kuma YouTube channel ɗin mai suna Muryar Hausa 24 TV. Mun gode.